أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a masu kallona da sauraro da ina yi muku sallama irin ta addinin musulunci a karo na biyu a darasinmu na biyu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To a gurguza dai yau ba na zo na ɓata lokaci ba ne, kawai za mu tafi kai tsaye ne gadan-gadan a kan darasinmu da muka tsaya a satin da ya gabata insha Allahu rabbi, saboda ba mu da isasshen lokaci, akwai tarin abubuwa da yawa a gabanmu kuma ba mu da lokaci sosai. Kamar yadda muke kamar yadda darasinmu na wancan satin ya gabata, muna karatu ne akan yanayin sanin ɓangarorin kayan aiki na shi karan kanshi Photoshop, wato tools kenan. Kuma a satin da ya gabata mun tsaya ne kan wannan tools da muke bayani akan shi, wato Part tool ne wanda ake amfani da shi wajen a gaya za a gyara background inda wani datti akan background, ko inda wani abu da ba a bukata akan background a yi kokari a canja shi. To wannan kenan. Idan muka je na gabansa kuma shi ma dai gashi nan sunan shi content aware move tools. Shi ma dai duk kusan tafiyar su daya, duk kusan aikin su daya. Shi ma dai duk kusan yana gyara datti ne ya kawar da abin da ba a bukata a guri, sannan a yi kokari a ga an gyara background da shi. Sannan muka je na gaba, shi ma duk gasu nan. Shi kuma wannan red ear tool sunan shi kenan, duk kusan tafiyar su daya. Duk abin da yake bai da kyau a guri suna kokarin su ga sun kawar da abu ne, sun daidaita guri. Wannan kenan. Sai kuma tool na gaba shine brush tool. Shi brush tool in kun lura za ku ga yadda ake amfani da shi. Misali gashi za mu gwada mu gani, kamar yadda na faɗa muku, shi ma gashi idan da datti a guri, bara mu gwaji kaɗan mu gani. Idan da akwai datti a jikin background, misali kamar haka, idan ka zo ka taɓa brush tool misali, shi ma zai kokari ya goge ma wani datti ne na gurin background. Gashi kun ga yadda ake amfani da shi. Kafin ka taba, idan ka zo kamar yadda na faɗa muku, akwai tool da yawa da in za ka yi amfani da su sai ka danne alta. Kafin kawo kan bakin, ga wani dan baki nan muna gani, to kafin kawo dan kan bakin za ka danna alta. Da ka danne alta za ku ga wani abu ya fito kamar dan tsinke, kamar biro, kamar kuma pencil. Sai ka taba fari, kana taba fari, gashi ina taba za ku ga yana canjawa, za ku ga wani dan cycle a gefe yana fitowa. In na daga nuna kuma sai ya dauke. To idan na gama, kamar na dangwali farin ne, sai in je shi ma kan bakin sai in yi haka. Gogula za ku ga na yi brush, na goge shi, ya zama gurin da ya ɓaci ya gyaru. Wannan kenan. Sai na gaba shi kuma pencil tool. Duk wani abin da aka ce ma pencil, an san me ake nufi da pencil. Misali kamar in za ka shata wani layi, ko kuma bara mu je dai kai tsaye shi ma mu gwada yin amfani da shi pencil tool. To shi ma pencil tool kusan za mu iya cewa kusan aikinsa ɗaya ne da brush tool, sai dai shi din da pencil ne za mu ga layi nan ya ja. Kun gani shi kaɗan yake shatawa, kaɗan tunda me aka ce pencil. Kuma duk abin da aka ce pencil, ko in ka zana pencil akan farar fefa, zai fito ma da ɗan siririn layi ne, ba zai fito ma da faɗi ba kamar yadda brush yake.
wannan kenan. To za mu je na gaba. Shi na gaba yana nufin kamar yadda muke gani an ce mixer brush tool. Za mu zo mu gwada amfani da mixer brush tool shi ma mu gani irin na farko ne brush tool ko kuma suna da bambanci. Yanzu mun zo kan farinmu mun dangwala gashi nan, shi kuma yadda yake bayarwa kun gani mixer brush tool. Za ku ga yana ɗan rarrabawa kaɗan kaɗan, yana da bambanci da normal brush. Shi kuma a yadda yake fitarwa kun ga a yadda yake fitarwa, kun ga a yadda yake kawar da datti kun gani. Shi kuma a hankali kaɗan kaɗan yake tafiya kun gani. Muna yi muna dangwala. Idan baka dinga yi kana dangwala ba to za ka dinga kwangwabakon baya, sai ka dinga gogewa amma kuma baya goguwa saboda shi ba normal brush bane, shi mixer brush tool ne. To wannan kenan. To za mu sauka kan tool na gaba na ƙasa gashi nan, shi kuma clone stamp tool. Clone stamp tool. Ya clone stamp tool yake? To kun ga ya nuna ga yadda shi kuma yake amfani. Za mu je mu yi misali kai tsaye. Misali ga baƙin ma'anan. To kamar yadda na faɗa muku so tari su wasu tool ɗin sai an danna alta zai amfani. Yanzu misali mun danne alta mu sai mu je mu taɓo baƙin. In muka taɓa baƙin sai mu zo gefe, shi kuma aikinsa ya ɗauko ya ƙara a guri. Za ka kwafo shi ka zo guri ka ƙara da shi, sai ka misali kun gani yadda na ɗauko wancan exactly na dangwalo, to shi ma gashi kun gani shi kuma amfaninsa kenan. Shi kuma yana ƙara abu ne yawa, yana fito da abu ne kun gani. Shi kuma hakan ne shi ne amfaninsa. Ya sunansa kenan? Shi kuma sunansa clone stamp tool. Yana ƙara fito da wani hatimi ne ya bayyana. In kuka kula za ku ga gashi abin da ya dan wannan inibin da aka je aka dangwalo, ai in kun kula da gefe babu, to amma da aka dangwalo shi sai aka zo gefe ana shafawa sai yake bayyana. To wannan kenan. Kuma in muka yi right click za mu ga akwai shi ma akwai wani a gefensa. Shi kuma za mu ga yadda sunan shi pattern stamp tool. Shi kuma pattern ne. Yanzu in aka ce pattern, yanzu misali ga wannan mun ɗan cycle baƙi. To za mu zo mu ga ya za mu yi amfani da shi. Shi ma sai mu zo daidai saitar baƙin nan sai mu dangwale baƙin, sai mu dinga kuna gani yadda yake ƙara buɗe baƙin. Kun fahimta? Shi amfaninsa yana ƙara faɗaɗa abu ne kun gani. Da iya baƙin ne, to amma da yake iya cycle ne, to kuma za ku ga ta gefen shi maimakon ya yi kamar an yi cotton sai ya zama na kamar an yi irin brushin nan nashi ya ɗan bubbuɗa, ya ɗan ba da wani abu kamar shi ba irin an yi cotton ba, gashi nan dai kamar an ɗan shashafa ne. Wannan kenan. Yanzu sai kuma wannan tool na gaba. Shi kuma sunansa eraser tool. Shi ma kamar yana goge wani datti ne ko kuma wani guri da mutum baya bukata, za ka sa shi wannan tool ɗin sai ka goggoge abin da baka bukata. Misali yanzu ga baki akan background ɗinmu kamar yadda muke gani ya ɓata mana background, kamar kilina ce shi ma kun gani, kamar wata kilina ce. Kusan zan iya cewa yanzu tool kayan aikin namu kusan duk tafiyar su ɗaya ne, ɗan bambancin ƙalilan ne. To ya kamata a ce mu ɗan motsa kaɗan kar mu tare a guri ɗaya. Duk abin da zan nuna muku
kusan zan iya cewa duk abu ɗaya ne. Shi kuma wannan shi tool ne wanda yanzu misali ga baki nan akan background ɗin namu, shi kuma sunan shi Magic Eraser Tool. Amfaninsa shine yanzu nan ba baki ne akan background ɗin namu ba, idan kana so ka cire background a hankali kwance, idan ka taba shi wannan eraser ɗin sai ka zo kan farin background ɗinka, gashi muna tabawa background ɗinmu ya fita, ya bar mana iya zallar farin ainihin aikinmu, sai mu kama shi mu buɗa. kun gani wannan aikin eraser ne. Shi kuma kamar removing background yake. Idan hoto ne ma, idan ka sa hoton mutum ka je can gefe ka taɓa background ɗin, za ka ga hoton mutum ya fita insha Allahu rabbi. Wannan shine to sai abu na gaba. To yanzu mun zo kan gradient tool. Me amfanin gradient? Kamar yadda kuke gani, ana kamo gefe ana jan wani zare sai kala ta fito. To duk abin da aka ci gradient kamar yana ainihin me zan ce, yana kokarin canja launin guri ne zuwa daga wata kala zuwa wata kala. Yanzu misali, yanzu nan ba white background muke kai ba, ga white background din mu. To yanzu idan muka taba gradient tool sai mu zo daga nan gefe, gashi nan gefe sakon nan ƙasa, sai mu kama sai mu ja mu tafi can gefe haka, kusan dai mu raba background din namu biyu. kun ga yadda sama ta yi fari ƙasa ta yi baki. To mu dan da baya kaɗan, idan muka taba gradient yanzu a nan gefen gashi kalar, nan gefen fari nan gefen baki. To ga wata kibiya, idan muka dan taba kibiyar ga wasu 'yan akwatuna nan, to za mu taba ta sama guda ɗaya, to still dai baki da fari ne, mu ƙara taba ta ƙasa. Idan muka taba ta ƙasa za ku ga wasu kaloli sun fito, to sai mu dan taba kalar farko, sai mu dawo mu ƙara jan layin mu daga ƙasa. Kun gani, za ku ga irin kalar da ta fito a nan sama irin ta sai ta fito a nan, saboda menene, nan gurin canja kala ne, nan kuma duk abin da ka sa a nan sama to sakamakonsa shine zai fito ma akan background ɗinka. Wannan shi ake kira da gradient tool. Sai kuma tool na ƙasan shi, in muka lura shi ma gashi nan za mu ga shi ma ƙoƙari yake dinga canja ma kalar abu. Duk fatan ɗin da ka dangwala ko kuma kalar da ka taɓa, to yana baka exactly ainihin kalar da ka nuna kana so. Yanzu misali, musa a sa nan baƙi ne, ga baƙi a nan kuma mu mai da shi ash kala. Misali, idan muka zo muka taba to mu taba bakin mu gani. Kun gani, saboda menene, saboda fari ne a nan sakon namu. Amma yanzu misali idan muka canja farin ya koma sama, kun gani baki ya dawo sama, to duk kalar da ka taba, duk kalar da take a sama, to ita da ka taba da wannan tool din, to ainihin irin kalar zai baka. Idan ja ne, idan baki ne, idan fari ne. Yanzu bara mu saka ja mu ko gani, mun dangwala gurin, to ga gurin canja kala nan, muna canja kala, kun ga gurin ya zama ja. Da fatan ana ganewa dai. To sai mu da kan bakin nan namu, kuna gani mun taba shi ya koma ainihin irin waccan kalar da muka canja, saboda shi yana ba da umarni ne ta wajen canja kala. Wannan kenan. Shi kuma sunan shi paint bucket tool. Shi sunan wannan tool din kenan. To akwai wani kuma blower tool, ba blue ba blower. Me ake nufi da blower? Yanzu misali, to ga bakin mu akan wannan background namu. Shi wancan tool din da ake kira blower, me amfaninsa? Yanzu za mu zo mu ga amfaninsa. In kun kula yanzu ai gefen background din ko ina ya fita yadda ya kamata, ba wani alamun brush, ba wani alamun kurzi ko wani waye da a jiki. To
amfanin wannan blower tool ɗin sai ka zo gefen wannan gurin, idan muna taɓa gefen za ku ga kamar yana yin irin alamun brush, yana ɗan caccanjawa, yana canjawa. Misali kun gani ai da kamar yayi yadda kamar an yi cotton ɗinsa ne, amma yanzu misali muna blowing ɗin shi, muna taɓa shi za ku ga yana yin wani, za ku ga yana canjawa, maimakon da ya zama na kamar irin an yi cotton ɗinsa, to yanzu za ku ga ya ɗan yi blow ta gefe. kun gani yana sa guri ya zama kamar brush, maimakon ainihin da iya cotton muka yi, bai yi wannan blower ɗin ba. Wannan shine gaba. Shi kuma gashi nan smooth tool, shi kuma tool ne wanda idan ka je ka taɓa kala to zai dinga ƙoƙarin kamar dagula ta ne, ko kuma ana ƙoƙarin mazin ɗinta ne. Yanzu misali sai mu zo mu yi haka, in kun kula wayannan kalolin ai ga su nan guda uku a haɗe, ko ga su nan guda uku a haɗe, kuma sannan a guri ɗaya. To yanzu misali in muka zo muka buɗe shafin tool ɗinmu sai mu zo mu yi haka, kun gani smooth tool. Idan muka zo, to yanzu misali in muka zo muka janyo smooth tool ɗinmu, kuna gani yadda yake yi. Kuma in muka koma kan bidiyon ma gefen abin za ku kusan shi ma haka yi. kun gani shi kuma amfaninsa kenan ya dinga ƙoƙarin dagula kaloli, yana ƙoƙarin cakuɗa su guri guda. Wannan kenan. To in muka tsallaka na gaba, ga wani tool nan shi ma, kuma yanzu za mu ga amfaninsa da sunansa da aikin da yake yi. Shi kuma sunan shi doggy tool. Me amfanin doggy tool? Shi kawai amfaninsa haskaka abu ne, zai iya gurin da kai cycle ko kuma iya gurin da hotonka yake, idan ka je ka ɗan taɓa gurin, ko kuma idan ka je santar kan fuskar hoton, idan hotonka baƙi ne yayi baƙi, to za ka yi ƙoƙari ka ɗan dinga shafa hoton da shi a hankali. Kana shafa hoton da shi a hankali za ga yana haske, yana ƙoƙarin dawowa cikin hayyacinsa. Wannan kenan. Yawwa, sai na gaba. Shi kuma na gaba sunan shi bone tool. Shi kuma bone tool amfaninsa idan abu ya haske da yawa, kuna kula wannan dutsunan ɗaya na tsakiya ya yi haske, to in ka ɗan shashafa shi a hankali, idan hasken shi ya ma yawa zai ƙoƙari shi kuma ya ɗan yi duhu, ya ɗan rage hasken da kake ƙoƙarin ragewa. Wannan kenan. Sai kuma in muka tsallaka tools na gaba, abin da ake nufi horizontal type tool. Duk abin da aka ce horizontal a kwance kenan, ko horizontal type tools. Kuma shi ma a ƙarƙashin wannan tool ɗin tools ne guda biyu. Akwai na horizontal wanda tools ne na yin rubutu, idan akwai wanda zai sa ka rubutu a kwance. Akwai kuma vertical duk abin da aka sima a tsaye, akwai wanda zai sa ka rubutu a tsaye. Misali yanzu idan muka ce horizontal, yanzu misali sai mu ce MK Graphics Design Hub. Kuna gani ai yanzu wannan in vertical muka yi shi, wannan mun yi shi in horizontal. Horizontal yana nufin abun a kwance. To ya vertical kuma yake? Yanzu za mu je mu ga tools na text na gaba na biyu wanda ake kira da horizontal. Kuna gani sai mu ce MK space graphic design hub, sai mu dan buɗa shi. Kuna gani
za ku ga shi kuma a tsaye ya zo. Shine bambancin vertical da horizontal, ɗaya a tsaye ɗaya a kwance, ga su shine bambancin text ɗin. Wani za ka iya, kun san so tari za ku ga wani rubutun an yi shi a tsaye, to bambancin kenan, shi wannan vertical na kwance, shi kuma wancan horizontal, vertical na tsaye, shi kuma wannan horizontal wanda za ka yi rubutu a kwance. Wannan kenan, na san kowa ya fahimci wannan. Sai kuma tools na gaba wanda ake kira da pen tool. Pen tool me amfanin wannan? Amfaninsa shine na tracing ne, kamar reza ce ta yin tracing. Yanzu in ka samu hotonka, maimakon ka je kai removing background sai ka bi, ko kuma in ka yi selecting subject wanda zai ma removing background, kun san wani lokacin ba ko da yaushe selecting din yake tafiya exactly yadda ya kamata ba. To da wannan razor za ka yi amfani, ita wannan pen tool din za ka ɗan bi duk inda razor ka hoto ya taɓa, ko gefen kunne ko wani, ko a yanke gashi ba daidai ba, to da wannan razor za ka yi ƙoƙari ka dinga ƙoƙari kana gyara gefe da gefen duk inda ya geggeɓare ma hoto. Wannan razor da ita za ka yi amfani ka dada hotonka cikin hayyacinsa, yadda ba za a taɓa kowane gefe da gefe ba. Shi ma kuma a ƙarƙashinsa akwai wajen tool ga su nan wajen guda 5, kuma su ma duk na yanke hoto ne, duk abu ɗaya ne, ba sai mun tsaya mana ɓata lokaci a kansu ba saboda wadatar lokacin namu. Sai na ƙasan shi kuma shi ma guda tool ne guda 2. Na ƙasansa shi kuma shi direct selecting tool. Me ake nufi da direct? Yanzu in ka sa razorka waccan da na gaya muku, idan ka yanka hoto ko kuma ka yanka abu, yanzu misali kun gani, za ka iya kama da shi, za ka yi amfani ka dinga kama razor kana ƙoƙarin saita wa ita wannan razor hanya, inda ta hau ba daidai ba kai ƙoƙari ka mai da ita ta koma daidai, inda ya hau daidai ka bar shi a daidansa. Wannan shine. Sai mu tsallaka tool na gaba, shine rectangle tool. In kun kula za ku ga yadda aka yi aka jawo shi nan, ya zama rectangle ɗinsa. Kuma shi ma a ƙarƙashin shi kusan tool ne ga sunan kusan guda 5. To yanzu mu je mu fara ganin rectangle ɗin. Amfanin rectangle shine idan ka zo ka ja shi, misali kun gani ya fito a kalarsa, shi inda ka ja ka zana shi to za ka gan shi a rectangle ɗinsa. Kuma shi ma wannan tool wanda ana ƙoƙari ne wajen haɗa background da shi, duk wata kaloli da waye da waye. Yanzu idan muka danne alta muka ɗan sa mouse ɗinmu muka ja gefe, za ku ga ya ɗan zamo kaɗan, ya rabu biyu. Kuma ya ga wani gurin canja kala nan, idan muka taɓa shi sau ɗaya, gashi mun taɓa, kun gani ya canja kala. Gashi ga jamma asali na farko, ga na biyu da muka yi kwafi wanda ya canja kala. Kuma duk da su ana yin ƙoƙari a yi amfani a haɗa background, ko a haɗa wani abu, ko wani ɗan box wanda za ka sa hoto a ciki, wanda za ka ɗan ɗauki hotunan mutane ka jajjefa a ciki, ya danganta da design ɗin me kake yi. Wannan kenan. Bayan rectangle idan muka duba a ƙasan shi, ƙarƙashinsa kuma muna da ellipse tool. Shi kuma ellipse tool shi kuma in kun kula za kamar an ɗan gashi nan an janyo an yi cycle ne, ya danganta da yadda kake buƙatar ka yi tool ɗinka ko kuma ka fitar da background ɗinka. Amma yanzu bazancan ba za a kira shi cycle ba, sai dai a kira shi kamar exercise kenan ko. Yanzu misali in muka ɗan kamo shi muka ja haka, za ku ya bamu kamar yanayi da shaping na kwai. Kuma still dai idan kana so ya zama na kayi cycle ɗin shi ma, kun gani da shi, kun gani cycle ɗin ya fito mana yadda ya kamata. To ya danganta da size ɗin da, ko kuma ya danganta da design ɗin da kake yi, me kake buƙatar ka yi da shi. Wannan shine. Sannan muka je na ƙasansa shi kuma tool na 3 kenan a ƙarƙashinsa. Shi kuma gashi nan sunan shi polygon tool. Ɗinka ka taɓa, kun gani shi kuma aikinsa zai ma star ne, kun gani ga star mu ta fito, ko da baka danna ba ko zuwa kai ka ja, za ku ga star ɗin mu da gata ta fito. A da mun samu rectangle, daga na biyu mun samu cycle,
na uku ga star mun samu, shi kuma shine polygon tool. Wannan kenan. Idan muka ƙara ci gaba da tafiya, ga wani tool nan shi kuma sunan shi line tool. Shi kuma tool ne wanda idan ka zo misali ka taɓa shi, line tool, kun gani kawai zai ja ma layi ne, kun gani, ko a kwance ko a tsaye, duk ta yadda ka sa shi, shi zai ja ma layi. Shi ne mai line tool, shi kuma aikin shi kawai a ja layi. Wannan kenan. Sai kuma tool na gaba shine custom shape tool. Shi kuma tool ne wanda ya kunshi wasu abubuwa a cikinsa. Yanzu mun taba shi, sai mu zo kan background din mu tsakiya, sai mu taba. Idan muka taba, sai mu zo tsakiyar background din mu, sai mu yi right click. In muka yi right click, za ku ga wasu yan box sun fito. To gashi nan za ku ga wannan bishiyoyi ne a ciki da fulawoyi, wannan kuma zanen dabbobi ne gashi nan a ciki, har da elephant ma ga ta nan kuna gani, wato giwa. Wannan irin su canoe ne, su jirgin ruwa, suwaye ya danganta da zanen me za ka yi. Nan kuma fulawoyi ne. Da mu ɗauki kowane guda ɗaya don mu zana kowa ya gani. Wato na farko ga bishiya, ga masu son yin zanen bishiya to an sauƙaƙa wajen yin zanen bishiya. Kun ganta bishiya ta fito ga ta nan. To sai kuma na biyu, afwan kwamfutar tana ɗan riƙewa kaɗan saboda yanayin aiki. Sai kuma na biyu, shi kuma ga hoton wata dabba nan a ƙasa, amma za mu sa elephant, ita za a fi saurin ganewa, wato giwa kenan. Gashi nan ta fito. Irin ɗan zanen abun makaranta, irin bangon littafi na makaranta na yara, wanda za a ɗan sa hoton bishiya ko da dabbobi ko da namun daji ko waye, duk za a iya yi da wannan, ba wani matsala ba ne. Sai na uku, idan muka tsallaka ga irin su jirgin ruwa, bara mu zaɓi guda ɗaya mu sa shi ma gashi nan. Yauwa, da fatan an gani. Duk wanda ya ga wannan ya san cewa tabbas wannan jirgin ruwa ne. Sai na hudu, ina ganin kamar shine na ƙarshe, wanda za ku ga wasu 'yan fulawoyi nan, shi ma za mu zaɓi guda ɗaya sai mu saka gashi muna gani. To wannan shine a ainihin abubuwan da suke cikin shi karan kanshi wannan tool ɗin, wanda ake kira da custom shape tool. Duk abin da aka ce ma shape, kamar ana so a nuna ma wani shaping na wani abu ne. Ga sunan shape ne kala-kala a ciki, sai wanda mutum ya zaba idan za ka yi graphic design. Wannan kenan. Sai kuma muka tsallaka na gaba, za mu ga shi ma wannan tool ɗin sunan shi rotate view tool. Rotate view tool, me ma'anar rotate? Duk abin da aka ce ma rotate, kamar za ka kama wasu abubuwa ne kaza. Yanzu misali mu da wannan abubuwan namu, sai mu ce mai rotate view tool. Idan muka taba wannan giwar misali, idan muka taba ta, sai mu zo kanta, kun gani hoton gaba ɗaya, hoton muke kama muke juya da rotate. Gaba ɗaya aikin za ka kama ka juya shi yadda kake so, san ranka. Kun gani idan muka danne aikin, kun gani, to idan muka cika fa, kuma duk yadda ka juya a haka zai tsaya. Kun gani, duk yadda ka juya a haka aikin ka zai tsaya. To ya danganta da yadda kake son ka ga aikin. Wannan kenan. To idan muka zo na gaba kuma, tool na gaba shi kuma, afwan, a ƙarƙashin rotate akwai hand tool. Hand tool, shi kuma hand tool, kun ga amfaninsa, kamar hannunka ne haka. Duk abin da ka kama kana danna shi da hannu, kun san abin da zai haifar. Yanzu misali, kun gani mun danna wannan, gashi aikinmu yana juya yadda yana motsa inda muke so. Sai kuma wannan tool din, shi kuma gashi nan tool ne na zooming, shine amfanin gashi nan zoom tool. Shi kuma zoom tool, kun gani, shi nake dannewa, kuma da shi nake taba right click sai ya damu picture screen. Kun gani, da ka danna, duk inda ka danna, kun gani, shine amfanin wannan tool din na zoom tool. To a ƙarƙashin sa kuma daga ƙasa ga wasu tool nan, su kuma
kala-kala su ma, su kuma daga rubutu ne na jan layi ne da sauransu. Yanzu misali ga wannan edit toolbar, shi kuma kusan shi ma kun gani a ƙarƙashin shi duk tool ne, amma kuma duk tool ɗin da kuke gani a nan su ne wa'anda muka gama bayaninsu a baya, kawai nan an sa su ne a ƙunshe a guri ɗaya. To da wannan dai nake ganin cewar mun gama sanin tool ɗinmu, sanin ainihin su, kuma mun san wasu daga cikin amfaninsu. Yanzu insha Allah rabbi za mu tsaye da karatunmu a nan, sai in Allah ya kai mu darasi na gaba, kuma shine kusan darasi na 3 da za mu dora insha Allahu rabbi. Da haka nake cewa ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Allah ya tabbatar mana da alkhairi a wannan karatun namu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Da Allah kada a manta da sharing da following da like, a tura yan uwa, kowa da kowa ya dinga ganin wannan karatun saboda kowa ya samu ya amfana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na gode.